ce ƙaura yau ka kori bako a gari, mai burin sai ya gamu mun yo garari. Mutanen ƙaura a yanzu mun cinye gari, da ɗakina kun ga bana kwana a mari. Ku fito 'yan Bauchi a yau mu yo alfahari, da kwanan kotu ai gwanda daji da gari. To ashe wata ran za mu canza mai samu bari, mu kawo ƙaura dan shi muke so a gari. Mu kyawun nazari mai ɗumbin haƙuri, Bauchi mun yarda halin ka za ka yo gyara. Mun yi dubi lamarin ka ba halin bera, zakaran gwajin dafi a yanzu kai tara. Tafiya ta next level da kai za mu yi kaura, Rabbu ne ya yarda ba tsimi ba dabara. Namijin gurzo masu kwakwazo, ga mai kwazo ƙaura shi ya doke lukuti. Mun shaida 'yan Bauchi. Gyara zama ƙaura gwamnan Bauchi dai ka haye, don mu waye a siyasa cancanta bana mun kayo 'yan Bauchi. Gyara zama ƙaura gwamnan Bauchi dai ka haye, don mu waye a siyasa cancanta bana mun kayo 'yan Bauchi. Gyara zama ƙaura gwamnan Bauchi dai ka haye, bana mun waye a siyasa cancanta mu mun kayo. Sarkin da ya kage mutum aladen ya zuba mu a duniya, yayi ta kasa-kasa a cikin ta ya kago nahiya. A cikin ikonsa muke samun dukkan abin miya, shi ke sauya mana dukkan al'amarin jiya. Rabbana mun kawo kuka ga wani dan iya, ya bata jihar Bauchi ya samu a haura. Gyara zama ƙaura gwamnan Bauchi dai ka haye, don mu waye a siyasa cancanta bana mun kayo 'yan Bauchi. Janar bana dai ya ce cancanta za mu yi, mun ɗau ƙaura a jiha zai canzo yanayi. 'Yan Bauchi, Mun manta su o'o da o'o ƙaura mun kai, a jihar mu ta Bauchi 'yanci ya wuce kwaɗayi. 'yan Bauchi, Ya dodon maza ƙaura mu za mu yi, 'yan Bauchi. al'ummar jihar Bauchi mun kare martaban Bauchi. Gyara zama ƙaura gwamnan Bauchi dai ka haye, don mu waye a siyasa cancanta bana mun kayo 'yan Bauchi. Ba gashi ba ƙaura ya ci zabe, ba ku yarda ba mai sama ne yarda. Ba gashi ba, ƙaura ya ci zaɓe, ba ku yarda ba, mai sama ne yarda. Ba ku yarda ba daman mai sama shi yarda, kun san al'amarin nama ta fi ganda. Zancen hali ko ɗan fillo sai da sanda, mai tambura bugu ƙaura ya ci zaɓe. Ba gashi ba, ƙaura ya ci zaɓe, ba ku yarda ba, mai sama ne yarda. Rabbi salli ala khairi da anbiya'u, shugaban ka sai hada har na cikin sama'u. Alihi sahabbai sanyo sharrafa'u, darajar su ne muke murnan an ci zaɓe. Ba gashi ba, ƙaura ya ci zaɓe, ba ku yarda ba, mai sama ne yarda. Lashe zaɓe ka Allah ya hukunta, to yaya za ku yi da mai halin nagarta? Kusa rabu idan har zai baka kyauta, babu mai sani sai in har ka lashe zaɓe. Ba gashi ba, ƙaura ya ci zaɓe, ba ku yarda ba, mai sama ne yarda. Ku yi rawa ku cashe mata mazaje, ko a titi ko da a cikin gidaje. Tunda ƙaura ya doke marasa je, mai rausaya mu juya
ki. Babu zancen sauki wajen da ka hau a ina kai wani aiki ɗan lokacin haika ba mu mamaki tawa ɗan lokaci yana jin haushi talakawa babu mai rarrashi wai ana ziga ka baba tsagera manya da sun faɗa ka ce ka tsara janar yana batu ka dara shegu gashi ka faɗi